kwanaki guda uku na malam wato Dr. Ahmad Abubakar Gumi. Wannan bawan Allah wanda Allah maɗaukaki ya jarrabe shi na zamowa akan kujera mai girma wanda ahlus sunna suke gani kimanta, kujeran tafsirin babban malamin musulunci a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Abubuwa da yawa suna fitowa daga bakin wannan malami wanda baya wanda suka fahimci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam daɗi. Mutane suna kallo kala-kala, wasu saboda girman kujerar da yake kai kasancewansa akan kujerar tafsirin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba sa iya cewa komai cikin abin da yake faɗa, duk da sun san cewa barna ne yake faɗa sau da yawa. Wasu suna ganin cewa saboda mabiya da yake da shi waɗanda suke da matukar ta'assubanci gare shi da ƙoƙarin kare duk abin da ya faɗa da kuma zagi da aibata duk wanda ya saba masa, wannan yasa wasu ma sukan ja bakinsu su yi shiru akan abubuwan da yake faɗa. Wannan shine karo na farko zan iya cewa a rayuwata